Shin, 'yar uwa, kin taɓa fuskantar gabanki yana miki ƙaiƙayi? Wasu ce miki, ai ba ta da tsafta. Wasu kuma su ce, ko dai wani abin ta ji tana ta ji ta kwaso wannan ƙaiƙayin. Maganganun ne da nan ta ko ina ki ji magana daban-daban babbar kwai. Barkanmu da kasancewa tare da ni Dr. Na'ima a cikin wannan shirin mai taken Girls Talk Series. A yau za mu yi magana akan wannan ƙaiƙayin gaban da mata suke fuskanta. Za mu tattauna akan shin me yake janyo shi? Shin me ma takamaimai wannan ƙaiƙayin gaban yake nufi? Akwai wasu abubuwa da mutane ne suna yi ko kuma akwai wasu abubuwa da ya kamata mu daina yi domin kare kanmu daga wannan matsalar? Amma kafin mu shiga, 'yar uwa da ke kallo na tabbata mata da yawa sun shiga cikin wannan yanayin, amma kamar yadda na ce wasu. A nan shi ne kin taɓa shiga cikin wani yanayi? Kin tafi makaranta ko kuma kin je aiki ko kuma kin shiga banki ko kasuwa. Kwatsam sai ki ji wani ƙaiƙayi ya taso miki, ki rasa yadda zaki. Kuma da yawa irin ƙaiƙayin nan ba wai yana zuwa a kaɗan ba ne, a'a wani irin ƙaiƙayi yake zuwa. Sai ki rasa yadda zaki. To, akwai jerin da abubuwa da yaban suke yi irin wannan. Akwai waɗanda sun iya basarwa. Ko ya ne za ku ji kawai ba za ma ku gane me suke ciki ba, su basar da ƙaiƙayin. Wasu kuma 'yan gayin sai su yi amfani da cinyoyin sai su haɗa cinyoyinsu domin su ɗan sosa kaɗan. Wata kuma za ta ce, oho, babu ruwana, ta kalli nan ba wanda yake kallonta da za hannu ta sosa abinta. Wata kuma sai ta shiga ban ɗaki ta je ta sosa abinta. To duk dai wa'annan duk wanda ya kasance kina wani ƙungiya ne ba matsala ba ne. Amma dai ƙaiƙayin nan za mu magana a kan shi da abubuwan da ya kamata a daina yi. To, bari mu fara. Shin me yasa wajen yake zamanta ko da yaushe wasu na fuskantar ƙaiƙayi? Kamar yadda muka sani, wajen nan fa a rufe yake. Kuma duk inda aka ce muku abu a rufe yake, to ba zai wuce akwai danshi a wajen ba. To danshin nan, banda danshi akwai abubuwan da suke fitowa a jikin mace. Akwai jinin al'ada, akwai fitsari da yana iya taɓa wajen. Sannan kuma banda wannan, yayin saduwa akwai mani da yana iya taɓa wajen. Banda wannan kuma, yanayin da mata suke aski kala-kala daban-daban ne. Akwai wanda suke amfani da reza, akwai wanda suke amfani da halawa kamar yadda kuka sani wato waxing da ake kiran shi, wasu za su sa takarda a ɗaye, wasu kuma saka shuga a ɗaye. Wasu kuma laser hair removal ma suke amfani da shi. Wasu kuma za su yi amfani da cream ne wato mai da ake shafawa ake cirewa. Wannan ma fa kaɗan kenan. Sannan kuma akwai wani sabon abu da aka shiga yanzu, wai wato gaban mace shi ma yana da turaren shi. O mata, ki saka turare a wajen, ki ɗumama wajen, wasu har dafa wajen ma suke iya yi, su shiga hutu da ruwan zafi wai su suna gasa wajen. Banda wannan kuma wasu akwai mai da suke shafa wani wajen ne daban ake shafa shi a wajen. Wasu kuma suna amfani da wasu irin chemical product za ku gani kawai ana sayar da shi a ce mace ta dinga wanke wajen. To, duk fa waje ɗaya. Duk abubuwan ne ke samun shi. To kun ga kuwa dole a ce in mata ba su kiyaye ba dole wasu abubuwan su iya afkuwa a wajen. To bari mu fara da na farko. Menene ke iya janyo ƙaiƙayi? Bari mu fara da sexually transmitted infections. Mai sexually transmitted infection yake nufi wato sanyin da ake iya ɗaukan shi ta hanyar saduwa. Shine STI. Sexually transmitted infections kenan. To da wanne za mu fara? Bari mu fara Trichomonas vaginalis. So shi Trichomonas vaginalis shi ma wannan wani sanyi ne da ake ɗaukan shi ta hanyar saduwa. Amma kada ku manta shi ƙaiƙayi alama ce ta cuta daban-daban. Ba wai in mace ji ƙaiƙayi a wajen ba za ta iya cewa ai wannan cuta ce. A'a. Ƙaiƙayi wato symptom ne, wato abu ne da mace za ta ji a jikinta, ki ji ƙaiƙayi ki sosa, to symptom ne. To cututtuka da yawa da zai iya shafan wajen yana iya zuwa da ƙaiƙayi. To shine zan fara da Trichomonas vaginalis. Ƙaiƙayi yana daga cikin alama ɗaya, amma akwai abin da yake zama shi yana zuwa da wannan Trichomonas vaginalis ɗin. Mace za ta ga ruwan gaban ta yana fitowa kamar yellow, ɗorawa, kore haka. Yawanci dai yellowish green ake kiran shi. Za ku gan shi yana tsakankanin yellow da kuma green. Banda wannan kuma mace tana fuskantar ƙaiƙayi, sannan yayin saduwa tana jin zafi, sannan yayin fitsari ma tana iya fuskantar zafi. Duk da dai akwai wasu matan da suna ɗauke da wannan cutar, mafi la'akari wasu ma ba su san suna ɗauke da ita ba, saboda wani sa'in ba wai zai zo a ƙaiƙayin nan bane, sai dai ruwan gaban mace dan canja kala idan tana da lura ta fuskanta. Na biyu kuma akwai abin da muke kira genital herpes. Genital herpes shi ma wannan sanyi ne da ake ɗaukan shi
ta hanyar saduwa. Kwarai kuwa, shi wannan za ku gan shi kamar huciyar zazzabi ne da yake fitowa mutane akan laɓarsu, shi ake kira blister. Za ku gan shi ya fito akan laɓar gaban mace, za ku gan shi a buɗe ne kamar haka inda ku gani a wannan hoton, ciwo ne a buɗe, kuma wani sa'in yana ɗan fito da ruwa ma kaɗan. Mace na fuskantar ƙaiƙayi idan ta samu wannan, banda ƙaiƙayi yayin da ta saka wando wato pant ɗinta yana taɓa wajen na yana gurza, shi ma tana iya fuskantar wajen na yana mata ƙaiƙayi sosai. Bari mu je na gaba. Sannan kuma akwai thyroid pubis. To, Allah dai sa na faɗi sunan, amma dai haka ake kiran shi. To, wannan thyroid pubis ɗin shi ne ƙwarƙwata. Dr. Na'ima ta ce akwai ƙwarƙwatar gaba, ƙwarai da gaske. Shi muke kira pubic lice ko kuma louse. To, a nan shi ma ƙwarƙwatar gaba daban, ƙwarƙwatar da take fitowa da mutane a kai daban ce. Kamar yadda ku gani a wannan hoton, kun ga kamanninsu ma daban ne. Na gaba da yake fitowa mutane ana ɗaukan shi ne ta hanyar saduwa. Wato su waɗannan crabs ɗin, wato abin da muke kira ƙwarƙwata, suna tsalle ne daga jikin mutum ɗaya zuwa jikin mutum ɗaya. Kuma su dama shan jini suke, a nan ne abincinsu yake. Suna iya saka ƙwayayensu, duk su saki ƙwayayensu a gaban mace, sannan kuma ta dinga dawo wani irin ƙaiƙayi za ta dinga fuskanta, sannan kuma ƙaiƙayin ya fi yawa da daddare. Ƙwarai akwai ƙwarƙwatar gaba. To, amma kada ku tsorata, saboda me akwai maganin da ake iya bayarwa ko mace ta warke. Kamar inda kuka ji an ce ƙwarƙwata, wasu su ɗauka wani babban cuta ne. A'a, ana iya ba da magani sannan kuma a warke, amma yayin da mata fara jin wani irin ƙaiƙayin nan wanda ya fi yawa da to lokacin da ya kamata maza ta garzaya asibiti domin a duba ta. To jama'a, sannan kuma akwai waɗanda ba wai ƙaiƙayin nan mace na iya samun su bane saboda ta ɗauka yayin saduwa da sauransu. Akwai wanda muke kira non-STI causes, wato su ba saduwa yake kasu ba. Kamar akwai abin da ake kira scabies. To shi scabies kamar yadda ku gani a wannan hoton, shi wannan cuta ce ta fata. To yayin da suka zo, wato organism ɗin suka ɗalla akan fata, suna shiga ƙarƙashin fatan nan ne, idan suka shiga sai su je su ajiye ƙwayayensu a nan. To yayin da suka ajiye ƙwayayensu a nan, yana janyo ƙaiƙayi sosai a gaban mace. Shi ma ƙaiƙayin nan yana da yawa da daddare. To mace mata ya kamata su dinga lura da ƙaiƙayin nan lokacin da ya fi da lokacin da bai fi ba. Sannan kuma akwai threadworms ko kuma pinworms, kamar inda ku gani a wannan hoton. Zan iya cewa kamar irin tsutsotsi ne amma suna ɗan dogo haka. To yawanci suna fitowa ne a cikin bahaya. To suna iya zama a anus, wato ta kashin mutum, ko kuma a gaban mace kan vulva ɗinta. To yayin da suka fito a nan suna iya janyo wani irin ƙaiƙayi da mace ta iya dinga fuskanta. Shi ma kuma ƙaiƙayin yana da ɗan yawa yayin da dare ya kusance. Shin kun san me ya fi janyo wa mata da yawa matsalar samun ƙaiƙayin nan? Za ku iya canka? To, bari mu ba da ɗan mintuna don mu je. Ina nan fa, ba wai na yi posting ba ne. To, duk waɗanda suka ce contact dermatitis sun canka. Menene contact dermatitis? Wannan mata suna iya fuskantar shi kamar eczema ne haka, yayin da suke wani abu a wajen da bai kamata ba. Me yiwuwa tana amfani da turare a wajen, me yiwuwa tana tsarki da sabulu mai ƙanshi, ko kuma tana amfani da irin pad ɗin na zamani za ku ji sun zo suna da ƙanshi haka, ko kuma tana wani abin da bai kamata a wajen ba, ko kuma tana amfani da abubuwa da mata yanzu suke iya tutturawa cikin gabansu, ko kuma inda mace take samun dryness, wato bushewar gaba, akwai abin da ake iya basu, wato lubricant. So yayin da ta je ta siya lubricant, kar ta je ta siya wanda yana da ƙanshi ko kuma yana da flavor da sauransu. Duk waɗannan abubuwan suna iya janyowa. Daidai da condom, wato kuroron roba, akwai waɗanda za su iya janyo wannan ƙaiƙayin. To shi wannan contact dermatitis ɗin, mata sun fi samun wannan contact dermatitis ɗin. Shi dama wani abu ne da ake a wajen da yake taso shi. To shi yasa bai kamata a ce mata suna kowane wasu abubuwa a wajen ba, ya kamata su dinga taka tsantsan. Sannan kuma yayin da mace tana amfani da reza, za ta iya fuskantar ta iya samun ingrown hairs, wato inda gashin ke fitowa sai ƙara shigiya ta ƙasa, ko kuma inda bai fita ba ya ɗan shige ta gefe kamar da ku gani a wannan hoton. To yana iya janyo wajen ya ja, wajen ya dinga ƙaiƙayi, ta dinga fuskantar ƙaiƙayi sosai a wajen. Shi ma yana iya janyo shi. Banda wannan kuma akwai abin da muke kira psoriasis. So psoriasis shi kuma wani chronic inflammatory condition ne na fata.
shi za ku gan shi wajen yayi jajaja akwai fararen abubuwa akan shi a farin mutum kenan. To amma inda mutane suke da duhu kuma saboda melanin wannan baya fitowa sosai. To duk da dai mun san gaban mace ko da yaushe yana da danshi, to bai a cika ganin wannan farin abubuwan ba kamar scale inda kuka gani a wannan hoton. So baya nuna kamar da kuka gani a wannan hoton, amma da ya ta fuskanci akwai ƙaiƙayi a wajen da sauransu. Sannan kuma akwai hormones. Kamar da muka sani estrogen yana daga cikin babban sinadarin da yake jikin ya mace. To yayin da sinadarin nan na estrogen mace ta fuskanci fluctuation, wato canjin yanayi, misali lokacin da take da ciki ko kuma lokacin da al'ada ta dauke mata gaba daya ko kuma lokacin da take shayarwa. So wannan fluctuation din wato ana samun irin dan tangarda ya sama ya kasa ya sama ya kasa da sauransu. So mace tana iya fuskantar wannan kaikayi. Shi yasa idan mace tana da ciki ana kiran ciki an immunocompromised state. Za ta lura da cewa ya kamata dinga kula da kanta saboda abu kaɗan zai iya janyo mata wani infection a wajen, kamar su irin fungal infection haka. To ya kamata a ce in ta ji alamun nan na ƙaiƙayi lokacin da ya kamata ta ziyarci asibiti domin a duba a ga lafiyar abin da ke cikinta. Sannan kuma akwai wasu cututtuka da suke iya samun hanji, ana kiransu daga cikinsu ana iya kiransu Crohn's disease ko kuma ulcerative colitis. To yayin da mutum ya samu wannan mai yiwa dan ba haya yana dan fitowa, to yana likin haka, to shi ma mace ta iya fuskanta idan ya come in contact da wannan gaban nata, za ta dinga jin fuskanta yana mata kaikayi. Ko kuma misali a ce mata da suke da matsalan yoyon fitsari haka, ko kuma fitsari yana likin yayin da suka yi tari haka yana fitowa, to su ma wasu suna iya fuskantar wannan wajen yana musu kaikayi. Wasu kuma sauran abubuwan da zai iya janyo wannan ƙaiƙayin shine akwai chronic kidney disease wato ciwon koda, akwai chronic liver disease wato ciwon hanta da ya chronic, sannan kuma waɗanda suke da ciwon suga wanda ba sa controlling din shi kwata-kwata, to su ma suna iya fuskantar wannan ƙaiƙayi. Sannan akwai abin da muke kiran shi lichen simplex. So shi ma wani irin chronic scratch ne, wato mutum zai dinga jin ƙaiƙayi a fatarsa kamar yadda ku gani a wannan hoton. Sannan kuma akwai lichen planus da kuma lichen sclerosis. So akwai binciken da ya nuna ma idan mutum tana dauke da wayannan abubuwan, tana cikin siratsin amma dai duk da dai siratsin kaɗan ne, tana daga cikin masu siratsin da za ta iya samun wannan vulvar cancer din, wato cancer ta waje kamar inda ku gani a wannan hoton. To sannan kuma allergic reactions, wato duk abin da zai janyo wa mace kaikayi a jikinta zai iya janyo mata kaikayi a wannan wajen nata. Shin kun lura da cewa yayin da mutum yake ji kaikayi a wani sashi na gaban a jikin shi, yayin da ya fara sosawa, ji yake ma so yake ci gaba da sosawa. Shin wannan dalilin shi ne yayin da mutum yake sosa akwai abin da muke kiransu nerve endings. So already dama sun zama irritated. To the more sun zama irritated, kai kuma ka zo kana ci gaba da sosa fata, to wannan irritation din zai ci gaba. To akwai abin da muke kira inflammatory response. To yayin da inflammatory response din ya samu, mutum sai ya dinga jin kaikayi yana ci gaba da sosa. To shi yasa yana da muhimmanci yayin da mutum yana jin wannan sosan yayi kokarin kar ya sosa shi. Zai yi ya dinga dan daddannawa haka dai da hannu, ba mutum ya dinga gurza jikin shi ba, saboda kar da mutum ya gurza har ya zo ya ji wa kansa ciwo, to shi ma wannan bacteria zai iya shiga, sannan kuma mutum ya zo da wani infection din daban. Kamar yadda na ce, mata da yawa suna fuskantar wannan matsalan wato na kaikayi, amma ba sa iya magana. Wasu su ce kunya ne, wasu kuma suna tsoro kar su je su faɗa, kar wasu ce ai wani dalili ne yake janyo shi. To wasu sun gwammace su tsid da bakin su. To amma anan babu abin da muke boyewa, za mu yi magana akan duk abin da ya kamata. To bari mu yi magana kuma yanzu, shin akwai wasu abubuwa da mata ya kamata su dinga yi yayin da suka samu wannan abun, ko kuma akwai abubuwan da ya kamata su dinga yi domin kare kansu daga wannan matsalan? To na ɗaya dai, yayin da kika fara jin wannan ƙaiƙayin yar uwa, kake saurin caka ki sosa. Za ki ɗan daddannawa. In kuka lura 'yan gayu daidai da kansu ne yake musu kaikayi a cikin mutane, ba sa kansu dinga caka suna a'a, sai dai ana dan haka ana haka. Susa ne, za su dinga dan tapping kawai dan dai kaikayin ya ragu, ba wai su je kaca a cikin mutane ba. Bai kamata mata su dinga scratching a cikin jama'a ba. Kamar yadda na ce muku, muddin susar ta fara mata tana sosa, to susa ce za ta ci gaba. Duk da dai na ce ku yi tapping, amma akwai matan da su ce sai dai sun sosa. To yar uwa, shawara ana, in kina so ma ki sosa wajen, ki tabbatar farcen ki ba dogaye bane, ki tabbatar baki da farce kadai, ki dan sosa idan kina so, amma dai wannan ba shawara bace da ya kamata ki. Duk da dai na san wasu
sai sun yi din. To amma ki tabbatar hannunki ba datti, sannan kuma ki tabbatar farcinanki ba dogaye ba dan kar ki ji wa kanki ciwo ki zo ki samu wani infection din kuma daban. Banda wannan kuma mata masu fishe-fishen turare, wasu na aje wani turare musamman dan kawai na wajen. Ina so mata ku su lura cewa kowa fa fata shi daban take. Akwai wanda abu kaɗan suka za ku ga ya janyo musu allergies here and there. Akwai wanda za ku ga abinci ma ake so kwata-kwata ba sa son wari. Akwai wanda mai in suka shafa ma ku ga jikinsu ya fara musu ƙaiƙayi. So wajen nan bai kamata ana bashi turare ba. Wasu har wani special mai ake kiran wajen. Sai a dinga shafa shi ana shafa shi ana shafa shi. Wasu kuma masu gasa wajen a'a masu ture-turen abubuwa ne a'a wanda suke amfani da irin sabulai masu ƙarfi a'a wanda suke bleaching wajen duk waɗannan abubuwan ƴan uwa bai kamata ana yin su ba saboda suna daga cikin abubuwan da suke janyo mace ƙaiƙayin wajen. Sannan kuma sabulin da ke wanke wandonki kake dinga amfani da wato su detergent ɗin nan su powders ɗin nan masu ƙarfi haka. Ba na son kira sunan sabulan ko kuma irin waɗannan abubuwan amma akwai wanda mu mun san idan kika wanke kaya da shi ko da an dawo da shi daga shanya mutum ya shinshina yana jin wannan ƙanshin sabulin. To wannan ma bai kamata mata suna amfani da shi suna wanke panties ɗinsu ba, ya kamata su wanke wanda ba shi da ƙanshi kwata-kwata. Mata masu sa ɗamammun kaya shi ma ƴan uwa ku daina yawan sa ɗamammun fitting underwears wanda zai matse ku ta ciki, ba a san haka. Sannan kuma cotton underwears ba wai ki je ki dinga sa nylon ba ko kuma wani synthetic fabric haka. Ya zamanta underwears ɗinki wanda ke yawan saka a kullum ya zamanta cotton ne. To, banda wannan kuma. Nan kuma akwai wasu irin wipes da yanzu ake yayin za ku ga suna zuwa kala-kala daban-daban. Wani wannan kalan da yake cikin dye ne shine ba ta so a fatarta. Wasu kuma suna zuwa ku dinga jin su da ƙanshi haka, to shi ma ƴar uwa bai kamata a ce kina amfani da waɗannan abubuwan ba. Sai a hattara a daina. To, yaushe kamata ki je asibiti yayin da kika fara jin wannan ƙaiƙayin sai fa a hankali. Ko kuma ki dinga ganin wani ruwa mai kala yana fitowa. Ko kuma ki dinga ji kina fitsari da zafi ko kuma yayin da ke saduwa kina jin zafi ko kuma kina ji waje yana wani irin wari-wari haka ko kuma kiga wajen ya kumbura ko kuma kiga wajen yayi ja haka. To ƴar uwa ba lokacin da zaki zauna ki dinga ci miki haɗa wannan a cikin bahu ki zauna ki gasa wajen baki, lokacin da ya kamata maza ki tattara kafafuwanki ki tafi asibiti domin a duba ki. Kada ku manta ku sharing da ƴan uwanku gaba ɗaya. Banda wannan ku danna ƙararrawa sannan ku subscribing to my channel. Na gode.